ranar da ya shigo Barcelona ranar ne sai aka yi muku tuzuru kuma kun tuzuru shi an raba lambobi kun kace Barcelona ba kalle da balin ba kalle da ba wallahi Cristiano ranar da Cristiano ya shigo Barcelona ranar ya wai dai wa a ce wai ban ya tashi nan jibi ban ya tashi nan ga wannan ina abin gangana tun 2002 an ka samu matsala shin wai wadda ne kai ba gane ba kai koyo wato kullun ta Allah Najeriya kullun ta Allah Najeriya cikin daji to ni wallahi ba dan faɗa ma ni na da ganina da a ce ban na tashi gaba na wallahi da bai saka tashi mutane da haka ne saka cikar da su ka fahimta wallahi saka cin mutane shi ka sa wani abu a kilin zadoka akan ka ka fahimta dole mutum ya san matakin zadoka bai yiwa a ce yau ban ya tashi gobe ban ya tashi shin kai baka da hankali ba ka yi ni an kai in mun gaba da haɗin kai muna iya kaso wallahi ba komai na ba mina na Najeriya yanzu wallahi ba da mina na za ka yaka mina abin da nake tunani ga Najeriya ka fahimta saurara ka tsaya ka tsaya ina ni abin da haka ne ina saurara lalura da hankali aka binta in ka ce kana bin abu da hauka ba yi zai ba babu radda zai mu talakawa mu haka cikin mu tsoro ga dukatan mu ci tsoro mu ya mu ci tsoro ni an kai yakin basasa da ni an kai yakin basasa ya zo ta kana la a faɗa ma babu irin gobale yanzu wani ba wai na Najeriya wai a to wai ni wai a bara daga shin da ina kai ana cewa ba kashin gara mutum nawa ne ka shiga ba na yanki mutum gaba na kashi ina cewa domin an kai ka ji abin da no.